Masu mu barkanmu da warhaka. Idan dai kana bibiye da kafafen yada labarai da kuma sauran rahotanni da suke yawo, kowa ya san yadda kayan abinci suke tsada, sun da suke tashin goron zabo a dukkan kasuwannin ƙasar nan. A har kullum dai na Allah baya karewa, a inda a wannan rana ne aka samu wani bawan Allah a garin Gombe ya yi wani abu wanda yake yana da kyau masu kuɗi su kafa domin sauƙaƙawa na ƙasa. Yadda wani bawan Allah mai suna Alhaji Sagir Muhammad ya fito da masara yake sayarwa da talakawa akan farashin kwano ɗaya naira 200. Wannan bawan Allah mutane sun tofa albarkacin bakinsu akan dukiyarsa. Mutane suna addu'a Allah ya ba su dukiya irin tashi don su kyautata wa na ƙasa. Wani fata kuke da shi ga wannan bawan Allah? A ƙarshe dai tunda ka saurari wannan labarai a Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV, muna so ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, muna so ka like ka share bidiyon mu, don haka zai ba mu ƙwarin gwiwa na tura maka bidiyo makamanta irin wannan. Muna godiya.